Assalamu alaikum. Wannan shine bidiyo akan yanda kowa zai je connecting wallet nashi na ko akan Coin wanda aka yi mining akan Satoshi application. So da farko za ka je ka shiga cikin MetaMask. Idan ka shiga cikin MetaMask naka already mun yi bidiyo akan yanda ake adin ɗin ko ɗin a baya. Idan baka kalla ba sai ka je kan ƙasan wannan bidiyon za ka gan shi, sai ka je kalli yanda ake yin adin code idan baka da MetaMask kenan. Idan kuma already kana da MetaMask kuma ka yi adin ko, za ka zo ka shiga cikin ko ɗin kamar haka. Wannan shine sai ka danna shi kamar haka. So bayan ka shiga ya buɗe maka kamar haka. Wannan farashin ko ɗin ne a yau, gashi nan $1.006. So bayan ka zo ka shiga, za ka zo ka danna wannan gurin da aka saka receipt, sai ka danna kamar haka. In ka danna receipt sai ka danna wannan copy, to sai ka danna copy. So bayan ka danna copy shikenan, yanzu ka kwafa, sai ka fita, sai ka je ka shiga cikin Satoshi application ɗinka. Na mu jira ya ɗan buɗe. So bayan ka shiga cikin Satoshi application ɗinka, sai ka zo ka danna wannan gurin, ga wata alama nan da aka saka kamar wallet ba, sai mu danna gurin kamar haka. So bayan mun danna, ga su nan wannan jerin coins ne da aka yi mining, ga su nan kamar yadda muke gani. Wannan duka a cikin wannan application ɗin aka yi mining is ga shi nan test coin. So wannan shine coin ɗin ko, ga coin ɗin wannan OG an gama, shi ma wannan OEX shi ma an gama. So sai mu shiga cikin wannan coin ɗin kamar haka, sai mu shiga. So ga shi nan kamar yadda muke gani sun ce link withdraw address ba, so sai mu danna kamar haka. So dama already sun ba mu mun kwafo shi ba, so suka ce withdraw address, sai mu zo mu pasting ɗin shi a nan gurin, sai mu pasting ɗin shi. Za ka ɗan danne sai mu pasting ɗin shi. So wannan shine wallet address namu. Wannan kuma suka ce asset password, kowa ya san asset password nashi. Idan kuma baka san asset password ɗinka ba, in baka riga ka seta asset password ɗinka ba, to sai ka seta. Idan kuma ka seta ka manta, to dole za ka je ka resetting ɗin shi. Za mu zo, in kana so ka resetting ɗin shi ko kuma baka seta ba, sai ka fita haka, sai ka zo ka shiga nan gurin da aka saka me, nan da aka saka me nan, to sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga gurin, in ka shiga inda aka saka me, sai ka shiga wannan personal setting ɗin nan, sai ka shiga. In ka shiga ga su nan ba, ga can nickname, change password, ga kuma wannan asset password ba, to sai ka danna gurin kamar haka. So idan kana so, idan ka manta ne, in baka seta ba, ba zai nuna maka wannan guda uku ba. Kawai zai ce ka saka new password da kuma confirm password, shikenan sai ka danna confirm, so zai maka confirm. Idan kuma ka seta ka manta shi ne, so za ka zo, ga shi ne suka ce old asset password ba, na da kenan. In kana so ka canja kenan, sai ka saka na da ɗin, sannan kuma sai ka saka sabo a nan, sai ka sake confirming ɗin shi a nan gurin. Idan kuma ka manta ne, sai ka zo ka danna forgot password. Za su tura maka OTP ta cikin Gmail ɗinka da ka yi register da ita. In suka tura maka OTP, sannan sai su baka dama ka seta. Amma idan ka canja, in ka canja sai ya ɗauke ka awa 24 kafin kuma ka je ka saka kai linkin ɗin wallet address ɗin ya yi successful. So yanzu za mu koma can kan coin ɗin. So yanzu bayan mun zo mun yi pasting ɗin shi a nan ba, nan sai mu saka asset password ɗinmu. So bayan mun saka asset password, so kamar yadda kuke gani na saka password ɗina, sai kuma na danna wannan gurin. So za su tura maka saƙo ta cikin email ɗinka. So ni yanzu sun riga sun tura mu, sai na je kan email ɗina in kwafo. Ga shi nan 221870 ba, 221870. Sai na zo nan gurin sai na danna confirm. So bayan ka danna confirm, wannan suka ce I'm not a robot verification, nan gurin start video ba. So wannan gurin za ka yi, idan ka danna wannan start video ɗin, za su yi bidiyo ɗinka ne. Wato saboda su tabbatar da cewa kai ne mamallakin wannan account ɗin. Idan ba mu manta ba, in muka tashi buɗe account ɗin nan, sai mun yi bidiyo. So suna shaida fuskar mutum. So sai sun tabbatar da cewa kai ne wanda kai wannan, kake da mamallakin account ɗin. Za su ɗauki hotonka, za ka ɗan yi bidiyo. Za su dinga gaggaya maka abubuwan da za ka yi. Wani lokacin za su ce ka ɗan yi blink,
ka rufe idonka ka buɗe. Wani zubin za su ce ka sauke kanka ƙasa, ko kuma ka ɗaga kanka sama, ko ka juya zuwa dama, ko ka juya zuwa hagu, ko kuma ka buɗe bakinka. Duka za su iya tambayar ka, ko kuma za su iya tambayar ka wani daga ciki. So idan ya yi successful shikenan za su ce maka I'm not a robot, confirm. So shikenan, bayan ka confirm za su ce maka the wallet address successful, abin nan shikenan, to ka riga ka yi connecting kenan. So wannan shine bidiyo akan yanda ake yin connecting na calling, wanda kowa ya samu ya je kafin 20 ga watan nan suka ce za a gama. Kun ga yau muna 4 ga wata, aƙalla saura kwana 16 kenan. So kowa ya daure ya je ya yi, saboda ka karɓi abin da ka yi mining, za su tura kowa a cikin wallet ɗin shi. Don kar ka manta, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel namu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka.